yadda mini to da ya gare in ya fadar sawari ko zan samu magani kure bana abin gane so ni ma ban so ki ba da ni idan ba biyar da to so zan yi sadiya kamar yadda sanda sani kirkira duba bisa zaka ga taurari guda goma sha tara alai sina tabiya ta su aguna suke bara guda dai na zaba arena ajeshi hannaye na sanna na nuna shiga shi ajeri ya take ni yau kin tiran dafi filin zuciya na sadaukar gunki to sai ki sa kafi na zamana kike daya da ruwa ba hakan na ga zahiri muna nan a tare ni ma zai raba mu azizan ya barza Mixed by Mumachet Records.